masu karatun mathematics kai kenan ka haukace kana tafiya kana girgiza kai kamar jangwala gwada wai formula ta yi maka yawa. yahtaju minhu ila ma ya'rifu bihi hisaba ma yantafi'u min qismatil fara'id wal wasaya wal amwal allati tuqsamu bainal mustahiqqain laha. duk mathematics da zaka iya ka koyi wanda zai taimake ka ka iya raban gado da bayyana yadda ka'idar wasiyoyi take, da in an samu rikici tsakanin mutane masu haƙƙi guda biyu ka iya rabawa. idan kai za ka karanci medicine ne ko engineering ka iya mathematics kadai wanda yake da alaka da waɗannan field ɗin naka, amma kar ka tafi kawai kai kenan mathematics me za ka yi da mathematics a kai dai duk wani mas ka ce wai sai ka iya shi, me za ka yi da shi a kai dai so kake wai kai ka jarabtu da mas. malam yake cewa wazza'idu ala zalika mimma la yantafi'u bihi illa mujarradu riyadatil azhan. duk abin da ya karu akan haka to wasa kwakwalwa ne, wasiqaliha da kuma gajiyar da kwakwalwa, la hajata ilaihi babu bukata, wa yushghilu amma huwa ahammu minhu, sai ya shagaltar da kai daga abin da yafi muhimmanci. ga sunan sai ka same su madadin su je su karanta engineering, wannan mathematics din nasu su yi converting nashi ya zama injin mathematics, ya amfanar da su iya kirkiro abubuwa, su iya mai da analog ya zama digital. abinda ba zai iya kai labari kaza ba su iya kara shi ta hanyar mathematics, a'a sai ta lissafin kawai har ya zama professor. shikenan sai ka samu ya tabu. shi yasa da kaji iyayenmu suna cewa in kai karatu yawa za ka tabu din nan, mahaukatan yan boko aka yi fama da su a da. ba abin da ya taba kirkirowa kuma ya damu mutane da tsaki da girgiza kai, yana hararar kowa bai iya ba, kuma shi bai taba kirkiro wani abu ba. duk jarida in ya gani ya ce ba daidai ba ce, duk abin da aka faɗi ya ce ba haka ba ne, a yi ta fitina da shi a cikin al'umma, kuma shi bai taba kawo fa'ida ba. to da kaje ka ce za ka karanci boko sai uban kai ce zai tsine maka albarka, so kake ka zama irin wannan. gashi nan bature ya dafa mai farfesu ya ce ya haukace, haka suke ce farfesa, wai bature ya dafa mishi farfesu ya ce ya haukace. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. don haka jama'a, daga waɗannan bayanan nawa za ka fahimci ashe duk wanda ya kware da ilimin sunna da yawa ko shi zai fi kowa kwarewa da ilimin alkur'ani ko, to ka ji sirrin malam ja'afar ɗin da kai kake nema. galibin ɗalibai wani aka ce musu malam ja'afar ya yi kulliyatul qur'anil karim ne, sai kowa ya zage wa qur'ani kaɗai, ba ruwan shi da sunna. ka je ka samu ja'afar sanda yake madina, duk inda ake majalisul ilmi na malamai zuwa yake zauna. ka je ka samu ja'afar duk inda ake karatun hadisi fiqhu tafiya yake yi. ka je ka duba akan menene ja'afar ya masters din shi a sudan, akan adab ne, arabic literature, saboda ya kware da qur'ani, ya kware da sunna. to amma kai baka san wannan tarihin ba, kai kawai wai gani kake kaje kai ta hadda qur'ani, kai ta hadda, kana ta zuwa gasa, ana ta zuwa 'yan matan islamiyya kana burge su, wai wannan shine abin da ya dame ka. sakamakon haka baka san sunna ba, sakamakon haka baka aiki da sunna, kuma baka ganin darajar malaman sunna, don wai kana ganin ai qur'ani ya fi sunna. to ka bata. qur'ani ya fi sunna wajen daraja ne, amma wajen karfin kafa hujja duk ɗaya ne. saboda ka ji hadisi annabi ya ce an bashi qur'ani an hada mai da sunna. a ƙarƙashin wannan hakikanin al'amari ba za mu taɓa kaiwa ga nasara ba jama'a sai mun ƙware da sunna annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. a nan zan saurara a yau insha Allahu ta'ala. kamar yadda na ce sharar fagen yanzu ta koma ta wace nake ƙara sayi. idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe tsakanin magariba da isha, waɗannan ranakun na gobe da jibi shine ranakun karatun sharhu sunna. ina fatan zan karkare karatun nawa, don haka ka je ka fara nazarin wata magana wadda zan zo in tashi a kanta. tana nan a cikin sharhul aqidati tahawiyya, a inda za ka ji muhimmancin fahimtar sunna wajen ka fahimci alkur'ani. za ka ji inda malamin zai ce wa kaifa ya takallamu fi usulid dini man la ya talaqahu min alkitabi was sunna.
wa inna ma yatalaqahu min qawli fulanin wa idha za'ama annahu ya'khudhuhu min kitabillah la yatalaqa tafsira kitabillah min ahadithir rasul wa la yanzuru fiha wa la fima qalahu as-sahabatu wat-tabi'una lahum bi ihsan. Insha Allah ta'ala in an zo karatun gobe zan karasa tattauna mana waɗannan maganganun, to sa'an nan sai kuma in karkare abubuwan da ne alkawari a kai su ne hanyoyi waɗanda za su taimaka wa dukkanin wani musulmi domin ya yi kyakkyawar fahimtar sunna. Wannan za mu yi photostat ɗin shi insha Allahu ta'ala domin kowa daga cikinku ya samu ainihin ya same su insha Allahu ta'ala, amma zan lakasa su a cikin takarda wadda ba za ta wuce shafi ɗaya ba ko shafi biyu insha Allahu ta'ala, sai ainihin a samu domin ainihin a karanta. Jama'a kun fahimci wannan? Ma'ana zan rubuto mana wasu ka'idoji ne da malamai suka tabbatar da su cewa wace hanya ake bi ake wa hadisai kyakkyawar fahimta. Don sai a ji mun fassara hadisi sai a ce to an je wurin malaman garin nan su ba haka suka fassara hadisin ba. Za ku ji a bisa wace ka'ida ce ake fassara hadisi shi kanshi a dace. Akwai zawabit. Gashi a hannuna littafi ne sukutun da guda, amma zan ainihin wato tattara in tace shi a cikin shafi ɗaya ko shafi biyu in karanta ka'idojin in yi muku sharhinsu. Ina fatan duk wanda ya mallaki littafin sharhu sunna gobe ya zo da shi, wanda kuma bai mallaka ba to ya tabbatar yana da photostat na muƙaddimar littafin domin gobe za a shiga doron karatun littafin insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya gafarta al-Imam al-Baghawi, Allah ya yafe mishi, Allah ya ɗaukaki darajojin shi duniya da lahira. Jama'ar musulmi mune kowa fatan alheri, muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.